A wani dare sai ga tartsatsin aradi ya faɗo daga sama yana gudun kera sa'ar iska. Wannan arada ta faso da hasken da ya fi na walƙiya. Da wannan arada ta zo sai ta faɗo a harifa. Na ji labarin da kare kalari ɗan kudanci daga yankin harifuram. Shi mutumin da yake magana akan sa kaka ne ga kakannin saboda tsantsar sata da wancan da kikin yake zuwa ke yanzu kima mu ma gaba ɗaya ta shiga tsalla. Ku ba zai idanu ta ko'ina don za ku yi tsinkaye sa ta kowane bangare. Idan ta kama ku shege ɗan banza, ina so lallai ya zama karo na ƙarshe da ya kada ƙararra wannan. Ke tamkar tsuntsuwar zinare ta ce. Hatta iskar da yake shaƙa ba fuskantarsa take ba. Dare baya dare za mu game ta duk duhun dare. Ko kun fi dubu ku fuskance ni. A duk wani wasan kafta kusan sarki dole kan samu wasu yaya marasa amfani da ake sadaukarwa. A wasana kai ne wannan mara amfanin da na sadaukar. Sibarin da kakanka ya dinga yi ne ya ja maka wannan masifa. Dukkanin mazan halinku Allah an ce su. Ana kakanka barawo ne wanda ya nasara akan dukkanin saurin ƙauyuka. Wawan sifeta gwada min isar kakin takuma na yi ma na gwada ma jakanta ta a kafta. Kururuwa sabon kafta da kamfanin Sultan masu barbada yana nan tabe.